ko da yake yanzu mun yi rashin sa'a mu mutanen ƙarshen zamani Allah ya kawo mu wani zamani wanda hadisai ba su da kima ana tunda mutuncin hadisan manzon Allah ana tunda mutuncin sahabban manzon Allah ana tunda mutuncin magabata sahabi wane ƙarya yake yi to saura ku yi kotun a ce kuma Bello ya bai ci sabi wani ƙarya yake yi hikaya ce nake yi ta wasu miyagun mutane ku zama shaida ta don in wani ya ce mallamin ku ya ce ku ce wallahi ƙarya haka bana hukin Allah kake hikaya ce nake ina nuna bacin rai na ga halin da mun ka samu kan mu ciki Allah ka tsamo mu daga cikin wannan hali ya tsare mu daga wannan musiba ta duniya cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wala taj'al musibatana fi dinina Allah kakka sanya musibar mu ga addinin mu to kaga wannan musiba ce ta addini jama'a a ce hadisan manzon Allah ba su da kima mutum ya zauna bisa kujera irin zaman nan nawa da ni hadisi kaza ƙarya ne hadisi kaza ƙarya ne sahabiwa ne makaryaci shikenan babu wani dalili fa wa iyaka ya nuna shi dan iska ne shikenan haka kwaya ta nuna mai shi iskanci ne ya nuna mai yanzu ya gama da ƴan izala ya gama da ibnu taymiya to yanzu ya kai ga hadisan manzon Allah ya zabi waɗanda yake so ya ƙaryata waɗanda yake so shegantaka yau ta wuce ga su ibnu taymiya yau ta kai ga sahabban manzon Allah kadiba Anas dan Malik jama'a ku diba shekarun da Anas ya gidan manzon Allah fa yau Anas ko laifi yayi mu dai in dai da gaske muke son manzon Allah ai ba ga bakin mu ya kamata a ji laifin Anas ba ko Anas yayi laifi balle mu auren mu bai da laifi ko guda amma ga mutum wai mai iddia'in kariyar manzon Allah yake yi amma Anas makareci ne wayannan mutane sun ci amanar manzo sun yi kaza to in su Anas sun ci amanar manzo Allah yanzu kai yanzu kai kariyar manzon Allah wa kai da haka nan in dai waɗancan da na yi rayuwa tare da manzo Allah sun ci amana to mu yanzu ba mu da suka ga kowa ba wani wanda zai zo ya ce mana kare manzo Allah ya kai mu yadda in dai su Anas amanar manzo Allah sun kaci kaga wannan musiba ce kuma babba kuma ta fito tsakiyar musulmi kuma musulmi ahli sunna ahli sunna ko da yake shi ya ce ba ahli sunna bane ko ba ahli sunna bane yace da wuri in kace min dan shi'a ina damuwa to yanzu in kace min dan shi'a ban damuwa yanzu ka ce min ahlus sunna shike damuna don haka ya nuna menene bai fito sarahata ya faɗi ba amma ga mafhumin wannan magana ta shi me zamu fahimta cewa dan shi'a ne shi'a yake yi to don Allah kai dan shi'a mai hada ka da littafan mu kuma na sunna tunda dai da kai sunnar yanzu ka ce ka bari don Allah koma can shi ana da littafai ko ba su da kawa Allah ka kawo mana littafan mu ka tai can ka samu shi akai ta karatun abinka amma indai ana bada zaman lafiya to waɗannan su ana shugabannin mu ne sayyidina Umar sayyidina Abubakar sayyidina Uthman Abi Huraira Aisha Hafsa da duk sahabban manzon Allah jagororin mu ne wanda yace ya ci mutuncin su gaba gare mu to wallahi bai bada zauna lafiya ba wallahi bai bada zauna lafiya ba to ka gani to kai yadda da wannan in yakka kana ka sai ce wannan hadisin ƙarya ne sai yayi rantsuwa annabi bai faɗi haka nan ba da kai yandun mallaman da an kai bari mu fara tun daga mahaifi ne ba yana cikin manyan mallaman da an kai Najeriya ba to tun daga mahaifi ne har mallaman mahaifi ne mallaman mahaifi ne har zuwa ga sama har mallaman har su imamul duk ba su gane ba yaushe ya gane yanzu ni mai karamar kwakwalwa iri na mai dan karamin fahimta da karamin ilimi don Allah ina hankali na ka daukar su Buhari ba daidai suke buwan ga shedari shi daidai dan kwaya wanda gane wani ya turo min ina da shi ga WhatsApp yace wai ko mallam mutumin nan bai shaye yace wanda ya tako nan zamu kwantar da mu yanka shi aikin mu hankali ne cikin masallaci kiristoci ka iskan manzon Allah su yi muƙabala da manzon Allah sai bai taba cewa yanka wani ba to kai kace za ku yanka shi don haka wannan addini yake ko dan ta'adda ne dan ta'adda ne abinda ya kamata a yi mai hukuncin yan ta'adda wannan ta'addanci ne cewa zamu yankawa ne wanda ya zo nan zamu yanka kuma shi ke cewa a zo kuma kace in wanda duk yadda ya tako nan za ku yanka shi za ku har nuna yadda zai yanka yake yi
yanzu in mutum ya ƙetaro na yace Bello ya bukace kaza shine nazo sai in ce ku yanka shi to hadisin da yace haka nan kila shi bai yadda da shi ba, yana cikin hadisan da bai yadda da su ba. Ai nan ne matsalar take, duk abin da kake rike da shi ya riga ya yi condemning din sa, nan ne matsalar take. To Allah ya shiryar da mu. Amma dai an ce za a yi zama da mallamai ko wasu suna cewa wai ba su goyi ba, ni kan ko alama ba alherin da ya wuce muna a yi zama da shi. Mu kan mun kagara ma ba a yi zaman ba, domin duk wanda ke ganin wai kada a yi zama to kamar yana shakku ne ga abin da yake bisa gare shi, yana ganin abin da wancan takaddar ne yake bisa gare kamar shi akwai kamshin gaskiya ko kwatancin azzara babu tare da shi. Don haka a zo a zauna. Kuma alhamdulillah da ba Kano bace da na faɗi wata magana, da ba Kano bace da na faɗi magana, da sai in ce in ba su iyawa a kira mu. Amma ba zan ce haka nan ba, domin Najeriya yau ban san wani gari da Allah ya albarkata da malamai na haƙiƙa ne, ba muna malamai ba kamar garin Kano. Don haka mu iya kama 'yan kallo, ba mu ji musu tsoron komi, kun muna nan muna biyu da addu'a Allah ya ba su nasara. Faɗa ne tsakanin ƙarya da gaskiya, to Allah ka taimaki gaskiya. Allah ya ba su nasara, Allah ya sa wannan ya zan ƙarshen wannan musiba, ba wai gare shi ɗaya ba da duk wani irin shedani iri ne mai irin wannan ra'ayin. Suna da malamai shekara nawa yana cewa a zo su ce ga su, sai ya sa ka'idoji, ban zama da mutum sai in uba ne malami ne, sai in ɗan Kano ne ɗan asalin ka. Don Allah ku waɗannan sharuɗa addini ne? Kaga shedanci ne kuma kai cewa a zo. Kasa akwai wata shekara da an ka gayyato zai zo Sokoto, har yau yanzu an yi shekaru, don tun zamanin mulkin Alu ne, har yau ban hita da bakin cikin rashin bari ne ya taho Sokoto ba. Yanzu na sha faɗi ni ce maganganu ne Allah bai sa musu albarka ba, maganganu ne can Kano suka in banci yanzu zamanin social media da aka sa ga social media ko ina magana ta bata zuwa. Don hakan ga mafi yawan mutanen Sokoto suna ne ma in ka ambata sai an ce wane ne shi. Don haka yanzu iri na in nazo ne aza ni ce ya ce kaza sai a ce kai wannan hasada ce kawai ta malamai, hasada ce, saboda basu jiya ba. Amma da an bari ya zo ya yi shirgi da bada mutane sun ka jiya, to sai mu biyo baya, sai ai mai wankin mallaba shaya. Amma sun ka ki bari. In an kace wani zai zo wa'azi a hana mai, wato tsoro ne akai kenan. Na rance da Allah ba shi ba, ko shedan ban gudun ya zo ya azamin bari. Shedan Iblis ban gudun ya azamin bari Sokoto wallahi. Ne ya kare sai a biyo baya Allah lalata abin da yace, sai a bashi amsa. Amma yanzu in lokacin nan in kace ya ce kaza ya ce in banci yanzu abin ya sun ka budu kowa ya jiya, sai a ce ƙarya ce kake yi mishi tunda su basu jiya ba. Shi yasa ne so kwarai lokacin nan, ka san lokacin nan an yi ta cewa ai tare da shi nake, saboda sun da ni a bari ya zo. Shi din mi wannan cika da bacewa ba nan cikin masallaci ne, filin mushe ne yake wannan shegantaka. Yara matasa sabbin jini, sabbin karatu, guda nawa na aika mai takardar gayyata ya kiya. Akwai Malam Alƙasim ya aika mai takardar gayyata ya kiya. Shi Alƙasim ma har gida ya iskan mai, sai ya ce a bashi lokaci, wai littafi ya rubuta, shi ya rubuta shi da hannu nai. Sai Alƙasim ya bi littafin ya fitar da inda abubuwan da na saba ma shari'a, yace ya zo ya tattauna game da littafin, wai sai dai a rubuto a bashi, wai littafin da ka rubuta kuma sai a rubuta a baka ce kai nazari. Ya koma aika gayyata, sai Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu, kanin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu, yace gani, ya buga mai waya, ya kama noke-noke, ka gaida dakta, a gaida Dr. Sani, sai ya bai da abin shiririta. Kuma shi an yana cika da bacewa, duk wanda ya isa ya zo. Nan ba da dadewa ba ma kafin abin ya lalace, Asadu Sunna Sheikh Musa Asadu Sunna na Kaduna har zaki yace in dai ka kai dan halabba shege kake ba, in dai da gaske dan Nasiru ka bar haki ka fito. Ya fito. To ba dan Nasiru ka bar bane. Ya sake wani uba.
an ce in dai da gaske dan Nasiru Kabara ne ya fito yake fitowa to yanzu dai gwamnati za ta hissai don haka magana wai ka ai muƙabala ba ta taso ba sai an yi ta kaji ya fito da duk abin da yake gani na shubuhohi a bashi amsa amma kuma ya sani yanzu shi ba ahli sunna bane don haka a yi mai ahir daga sukan magabatanmu na ahli sunna da littattafanmu don shi wannan in bai bari ba wannan ba karatu za a yi ba wannan hanyar da ya bi ita za mu bi don muna iya binta